Tech TV, experience educational television. Assembly member, unit committee members, Asheda, yebe yi tebi a mo anga sambeti ye yi ato ho, sa sa da no mo bako, bro no, ga temu bebi a yefi, na obi a kwa prapra ho yi kama kama. Mo muna fatan nga leta, ending of this year, kukua beginning of next year nga leta, mo kuma, domba mu ya mutu waje mu zo mu ce kama da renew insurance amma in Allah da an yi da mu ide samu mutanen da maybe suka fi ma fafan da mu kuma duba kuma renew ma waran da ni ba su da karfin renew insurance in Allah da zuwa next year ko karshen year ka insha Allah. Wanda kawo musa addinin mu ya nuna mana tsafta. Sabta kuma shike kan lafiya. In ba sabta cikin ruwa kuma ina kawo ciwo. Amma ka sabta cewarinka ba san ba kuma wuri ya yi kyau da zai kawo mana ciwo ba. Tun ba yi azumi ba, saboda shi ga masallaci ina ga abubuwan da ke faruwa wanda yake ruwa bai da kyau. Ina ganin wani abin an sa ƙi aka zuwa ƙi kewu iya muna jin kunyan. Tech TV, experience educational television.